محمد رسول الله. Ku bar ni in fara daga inda na dora, na damu da in ta yin zance ga annabi ba iyakanci. Ku bar ni in fara daga inda na dora, na damu da in ta yin zance ga annabi ba iyakanci yayi. Ku bar ni in dora daga inda ya fara, na damu da inda yin zance ga annabi ba iyakanci. Ina ga kamar iyawa ce ta samu guri a fuskanci, na damu da in ta yin zance ga annabi ba iyakanci. Zan ɗau zancen da zagoranci don annabi zan yi wa wacce, da kan masana su tantance ko za na hada da turanci. Yawan ilimi yawan dace, yawan hankali ka kankance, yawan magana iyaka ce ta tattara masu gemanci. Shi ko ladabi makama ce da ba ta bari ka je kwance, roƙonsa kamar ibada ce gana muka ce fulatanci. Malama kwana ana kwance a tashi kamar agigice, a tattara jijiyar zance na tare da mai hakikanci. Da inda maganar ta gata ce ga annabi ko kaɗan na ce, ba wanda ya kai shi hujja ce da ke kashe masu ganganci. Da in ko maganar isa zance ko ko matsaya gurin zance, yawan ilimi amurance ba wanda ya kai shi inganci. Tarihi ne a fuskance na ɗauki hakikanin zance, dukan masana na nan na ce na bisa gida da barkwanci. Karai maganar kabilance ko ko maganar da ba dace, madau magana a sunnance ta annabi ba iyakanci. Naziru da gaskiyar zance abinda ya zo a rawaice, dukan masana na sai suka ce kar in gusa in yi kankanci. An haife shi litinin an ce rabi'ul awwal bishara ce, shabiyu cikin watan kance hakan yake ba kirakinci. Shekarar giwa muji zance an ambaci shekarar haka ce, don sarkin Habasha ya je rushe ka a ba Yahudanci. Allah ishara ce wacce ba ka iya ka tantance, kullum kuma kariya ta ce take isha kwance ko barci. To ai daga nan ishara ce ta zo sai dai makanta ce, ta sa suka kasa tantance mene ya hana su kai ganci. Sarki Aburahata ya ce sojojin sa su shiryance, domin su ne ya tantance su je su fage masallaci. Amma matsalar kalilan ce da ta saka kar su zama dace, giwayen gardama ta su ce ta janyo sun kasha kunci. Giwayen nasu kowace da sun nufi ka aba kauce, suke koko su kwakwance suka saka masallaci. Amma in sun ka kai ce ga gundafa babu ka abace, to sai su ware su daidaice da ba ta san masallaci. Ana haka rabbi mahalicci ya sanya ɗoyoro suka tsince, dutse daga na ruko wacce kudi na ƙara baitoci. Alamtar kaifa aya ce da ta sauko akan zance, batun kafirce na amal fil yahudanci. Tsuntsu ɗaya soja ɗaya kace wannan siga ta Allah ce, sojojin ga su kwance guda ya kuke a ganganci.
da sai yace wa sarki ai azaba ce ta zo jama'ar musulmanci ni me na rage dabaranci komai ya faɗa alabar ce sai ga wata tsuntsuwar an ce da sau masana sai ya mace gaban sarkin yahudanci ku bar ni in fara daga inda da dora na damu da in ta jin zance ga annabi ba iyakanci yayi ku bar ni in dora daga inda ya fara na damu da in ta jin zance ga annabi ba iyakanci yayi